Yawwa masu kallon mu. Kun gane wannan? Kun gane shi sosai? Kalle su. Ba Hamisu Breaker bane. Allah ne mai halitta. Shi yasa aka ce menene hukumun lahu la ajamu min zalika wannan Allah ya halice shi da irin siffar Hamisu Breaker. Amma Allah ya taimake shi ba irin mutanen nan bane azzalumai masu amfani da huskar wani ko muryar wani suna cuta. Ya sunanka? Sunana Hayatuddin. To Hayatuddin ka san Breaker? Baka taba ganin shi ba? Gaskiya. To kaji ba dangin uwa ba na uba musulunci ne kawai ya hada ko? Allah mun gode maka. Ni ma an ce ina akwai wani mai kama da ni amma dai har yanzu ban gano shi. Ni ne nan ba. To insha Allah zan kai ka wurin Hamisu Breaker zai ganka. Ina ho gaisa kware da gaske sai a sada zumunci ko ba haka ba? Gaskiya. Kware da gaske. Kana waka? Ka taba yin bidiyo? To kun ji ba shi bane ba Breaker bane wallahi. Allah ne ya halatta sa. Ina yin ku sai da Kware.